Umar M Sharif dai wani sabon mawaƙi wanda ya fara tashe tun daga shekarar 2012 har zuwa kawo yanzu shekarar 2022. Muna fatan zai ci gaba da tayi har zuwa shekarar sama da 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Bakin Fama Hausa TV, tasha mafi shahara a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Idan yau ne farkon shigo ga wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah, da kuma comment ta yadda aka samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. An kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana insha Allah da kuma comment ta yadda kai ma aka ci gaba da sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Dai wannan mawaƙi ya shirya muku wannan sabuwar waƙa tashi wacce za mu saka muku a ƙarshen bidiyon nan namu mai albarka. An kun ci gaba da bibiyan mu. Abin da muke da tunatar da ku dai idan yau na farkon shigo ko wannan channel din, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe insha Allah da kuma comment yadda kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Kuma ka riga ka shigo wannan channel din ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana insha Allah da kuma comment yadda kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Yanzu dai wannan magana ba ta gamsar da ku ba, sama da mu je mu samu wannan daddaɗar waƙa ta wannan shahararren mawaƙi wato Umar M Sharif, wanda suka tare da jaruma Momi Gambo. Daman sun saba bidiyo suna yi tare saboda a haska. Mu dai abin da muke da tunatar da kai, kar ka manta kar ka shafa. Idan yau na farkon shigo wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe insha Allah da kuma in kuma ka riga ka shigo wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙonka da danna mana insha Allah da kuma comment yadda kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Bari mu je dai mu taƙarƙare mu matse masa kuma kunnen daddaɗar waƙa ta Umar M Sharif, bismillah. Na samu wacce nake so ta zamo matata, ku taya ni da murna dangi na yau da ce.